ko ka san kafin samuwar rana babu ɗazu babu yanzu babu anjima? Samuwar rana ne yasa aka samu lokaci, yasa idan ta fito muke cewa safiya, haka zalika idan ta zo tsakiya muke cewa tsakar rana, sannan idan ta gushe muke cewa dare. Amma kafin samuwar rana sam babu wannan lokacin, babu ɗazu babu yanzu babu anjima babu gobe babu yau babu shekaran jiya. Domin fahimtar wannan aka biyo ni a cikin wannan bidiyo. To kasance da rumbun bayanai duniyar ilimi. Rana dai tauraruwa ce kamar sauran taurari, ta fi haske ce da girma saboda ta fi kusa da mu. Sannan duniyar mu ita take kewaye rana, ba rana bane take kewaya duniyar mu ba. Sannan kowace tauraruwa ita ma rana ce mai zaman kanta tare da duniyoyin da suke kewaya ta. Idan aka ce solar system shine yankin da muke rayuwa a sararin samaniya, kuma ya kunshi rana da duniyoyi da watanni a cikinsa har guda 9. Ɗaya daga cikin wa'innan duniyoyi ita muke kira da Earth, wanda binciken kimiyya ya nuna cewa ita kaɗai ne abu mai rai zai iya rayuwa a ciki. Bayan rana, duniyoyi da watanni, a sararin samaniya akwai dutse masu gudu a sararin samaniya wanda muke kiransu shooting stars, wanda muka fi kiransu a wannan duniyar da suna tauraruwa mai wutsi. Su ne dutsen da muka fi sani da cewa wai ana jifan shaidanu idan dai sun je leƙen asiri. To su ne idan suka shigo farfajiyar duniyar mu, shine sai mu rika ganin su suna gudu tare da wuta tana ci a bayan su. Za mu iya kiransu da tauraruwa mai wutsiya ko kuma shooting stars a turanci. Yanzu za mu shiga cikin solar system din mu, za mu ɗauki one by one domin mu fahimci ƙarfi da iya halitta da cikar hikima irin na Ubangiji. Za mu fara da rana. Rana ita ce halitta mafi girma a cikin solar system ɗinmu. Ita ta rike sauran duniyoyin da ƙarfin gravity ɗinta. Su kuma duniyoyin suna kewaya ta, ita kuma tana tsaye a tsakiya. Kowace duniya idan ta zagaya rana zuwa dawowa inda ta fara, to shine shekara ɗaya a cikin wannan duniyar. To abin da yake kawo dare da rana kuma, kowace duniya yayin da take dawafin kewaye rana, to tana juyawa kamar hajijiya daga gabar zuwa yamma. Shi yasa muke ganin rana take fitowa daga gabar take fadawa yamma. Juyawan da yake kawo dare da rana shi muke kira da rotation, sannan juyawan da yake kawo shekara kuma shi muke kira da revolution, wanda zamu misalta juyawan da yake kawo mana shekara mai suna revolution da misali kamar ka ajiye abu a tsakiya sannan kuma ka zo kana kewaya shi. Sannan juyawan da yake kawo dare da rana kuma wanda muke kiransa da rotation, za mu yi misalinsa da kamar ka gara gori ya rinka kewayawa, to gorin tana kewayawa sannan haka zalika kuma tana sake kewaye wani abu a tsakiya. Rana ta ninka duniyar mu girma sau miliyan 1.300, sannan zafinta ya kai digiri 5726. Jikin ɗan adam ba iya ɗaukan zafin da ya sama da digiri 35. Mercury ita ce duniyar da tafi kowace duniya kusanci da rana. Haka zalika ita ce duniya ta biyu a wajen kankanta a cikin jerin duniyoyin taran bayan Pluto. Shekara ɗaya a duniyar Mercury daidai yake da kwana 88 na duniyar mu. Haka zalika kwana ɗaya daidai yake da kwana 59 a cikin duniyar mu. Ƙasar Mercury ta kunshi karafuna ne ba ƙasa irin tamu ba, sannan kuma a shekara rana sau ɗaya take faɗi a duniyar Mercury. Zafinta yana kaiwa digiri 427 a bisa ma'aunin Celsius. To wannan dalilin ne yasa ake tunanin cewa halittu ba za su iya rayuwa a cikinta ba saboda matsanancin zafi, saboda kusancin da ta yi da rana. Duniyar mu ta ninka girman Mercury sau 16. Za a iya ɗaukan Mercury sau 16 a zuba a cikin duniyar mu. Venus ita ce ta biyu mafi kusanci da rana, sannan kuma Venus ita ce duniyar da tafi kusa da tamu. Shekara ɗaya a Venus daidai yake da kwana 225 a cikin duniya, amma kuma kwana ɗaya daidai yake da kwana 117 a cikin duniyar mu. Sannan duniyar Venus ba ta kewayawa da sauri kamar yadda sauran duniya suke kewayawa. Sannan ƙasar da yake cikin duniyar Venus tarin duwatsu ne masu aman wuta. Wannan dalilin yasa ake tunanin babu wata halitta mai rai da ta iya rayuwa a cikin duniyar Venus. Ana iya kallon duniyar Venus daidai rana za ta faɗi ko kuma daidai rana za ta fito daga cikin wannan duniyar tamu. Sai Earth ita ce ta uku a cikin jerin duniyoyi da suke kusanci da rana, sannan ita ce ake tsammanin cewa halittu mai rai za su iya rayuwa a ciki.
ita ce kuma duniyar da muke rayuwa a ciki. Sannan earth ita tana da wata wanda muke kiransa da month guda ɗaya wanda yake kewaya ta, yanda take kewaya rana haka shi ma yake kewaya ta. Nisan da yake tsakanin mu da wata ya kai kilomita 384,400. sannan kuma shi ma wata 'yar ƙararramar duniya ce da duniyar mu ta rike shi da ƙarfin gravity ɗinta. Dalilin da yasa muke ganin wata ya fito kamar yankan facce a farkon fitowansa saboda duniyar mu ne take tare shi daga hasken rana. Nisan da yake tsakankanin mu da rana ya kai biliyan 149,600. sai Mars ita ce ta hudu a jeri, sannan ita ce ta uku mafi kankanta a cikin jerin duniyoyin taran bayan Pluto. Sannan kasar da yake cikin duniyar Mars ja ce, shi yasa mutane suke kiranta da jar duniya. A siffa ta fi kowace duniya kamanceceniya da tamu, domin masana bincike ma suna tunanin cewa za a iya renon abu mai rai a cikin duniyar Mars, sabida kamar yadda ake mana hadiri, ita ma duniyar Mars ana mata hadiri. Haka zalika akwai oxygen, iskan da ake tunanin abu mai rai zai iya shaƙa ya rayu. Mars ita tana da watanni ne guda biyu maimakon tamu wanda take da ɗaya. Muna kiran wa'annan watannin Phobos da Deimos. Shekara ɗaya a cikin duniyar Mars daidai yake da kwana 687 a cikin duniyar mu, sannan kwana ɗaya daidai yake da awa 24 da sakan 39, kusan daidai da mu kenan. Duniyar mu ta fi Mars girma wajen ninki 9. Za ka ɗauki duniyar Mars guda 9 ka ninka kafin ya kai girman duniyar mu. To aka ce laifin daɗi karewa, ku biyo mu a cikin bidiyo na biyu domin ci gaba da kawo muku sauran duniyoyin da bamu yi bayani a kansu ba. Ku dangala mana subscribing da share da like a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rumbun Bayani. Mun gode.